wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam fadan alkhairi da kuma alaramma, Allah ya ji kan iyaye da magabata, amin amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode sosai. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin sallah a gaban liman? Magana akan sallah a gaban liman matsala ce khilafiya tsakanin magabatanmu, Allah ya ji kansu. Amma magana mafi inganci a ciki shine cewa kada a kuskura a yi sallah gaban liman sai da larura. In babu larura, a magana mafi inganci sallan na iya yiwa ta zo bata karbu ba. Idan muka duba majmu'ul fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 13 namba na 44 yayi magana akan wannan matsala din, yace malamai sun yi maganganu guda uku. Na farko suka ce sallar qat'an ta lalace, duk wanda ya salla gaban liman sallar lalatacciya ce. Sun dogara da cewa tun da fiyayyen halitta yake limanci ba a taba samu a ko a hakaito wata magana cewa wani ya wuce gabansa ya yi sallah ba. Da sahabbai suka dawwama wajen sanya liman a gaba, wannan aiki ya ishe mu hujja cewa ba a wucewa gaban liman a tsaye da sahu. Sai yake cewa wasahi ay yataqaddama al-imamu wajibun, yace magana mafi inganci liman ya zama shi yake gaban kowa, wajibi ne. Wa Allah ya taqaddam al-ma'mu alal imam, kada a bari mamu ya wuce gaban liman. So da aka fahimta na farko suka ce qata'an sallan da aka wuce gaban liman aka yi ta menene, ta lalace, a kowane hali suna gaba ta yi ba. Na biyu kuma suka ce a sallan halal ne, sai dai ba a dace da sunna ba. Na uku suka ce a'a, in akwai darura da ta tilasta haka sallar ta yi, in babu darura sallar ta lalace. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah sai ya karkata ga wannan fahimta cewa in babu darura sallah ta lalace, in akwai darura sallan ana iya karbanta. Sai ya ce laruran shine kamar ya zama masallaci ne karami, dukka baya babu inda dan adam zai yi sallah sai ya zo gaba, ta kowane bangare a baya babu wuri, saboda kuncin masallacin yana iya waye. Ko na biyu akwai rashin aminci da ba zai yi sallah a bayan ba, watakila akwai kunamu, akwai kaza da kaza, wani ya fada jarrabawa, sai zama yanayin bai favorin ayi ba, akwai tsammanin wani na iya halaka. To in babu wani wuri dole sai gaban liman, sai ya ce to anan ana iya zuwa a jeru da liman, ko an wuce gaba gare shi babu yadda aka iya. Amma babu larura irin wannan, ka tabbatar baya akwai sahu, kuma in sahun ya kai kilomita 5 ana so ka je bayan ne ka yi, sai dai in an ya tabbata babu wani wuri da ya halatta a yi sallan sai a gaba, to anan ya ce a babin larura insha Allah ta'ala sallanta. Amma inda ganganci aka yi irin yadda mutanenmu suka saba, kawai suna gaban masallaci suna tadi, kada ya rasa raka'a ta farko ko sai kabbara a gaban masallaci, wannan bai ba, dole sai mun dawo mun hada sahu, shine abin da ya dace da sunna. Wallahu ta'ala a'lam.